Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Mahanga TV. A yau za mu tattauna akan badakalar rashawa a gwamnatin Tinubu. Za ku ji yadda aka kama jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da zargin sama da faɗi da wasu maƙudan kayan ƙyale-ƙyale na zinari. Sannan za mu faɗa muku dalilan da ya sa sunan Tinubu ya fito a cikin jerin manya-manyan shugabanni 'yan rashawa a duniya. Amma kafin nan ga wasu kaɗan daga cikin kanun labaran duniya a takaice. A Amurka za ku ji cewa kotu ta yanke wa zababben shugaban ƙasar Donald Trump hukunci. Kotu ta yanke hukuncin a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba a shari'ar da ake yi da shi na bayar da kuɗin toshiyar baki, inda aka same shi da laifin ƙoƙarin ɓoye kuɗaɗen da aka baiwa wata jaruma 'yar fina-finan batsa. Wannan hukunci ya baiwa zababben shugaban Amurka damar gujewa zaman gidan kaso ko kuma cin tara. Alƙalin ya bayyana komawar Trump fadar White House a matsayin dalilin da yasa aka yanke mai wannan hukunci. A gabas ta tsakiya za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun kai farmaki kan sansanin 'yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen, inda suka kai farmaki kan wata tashar wutar lantarki da tashar jiragen ruwa a gabar tekun yammacin ƙasar. Ministan tsaron Isra'ila ya ce har-haren wani sako ne ga 'yan Houthi da ke samun goyon bayan Iran, tare da yin alkawarin farautar su. A makonnin da suka gabata 'yan Houthi sun zafafa kai har-haren makamai masu linzami cikin Isra'ila. A Siriya kuma za ku ji cewa wani turmutsutsi da aka yi a wani babban masallacin birnin Damascus ya yi sanadiyyar mutuwar mutane akalla guda 3. Lamarin ya faru ne yayin taron wani bayar da tallafi a masallacin, inda mutane ke ƙoƙarin samun abinci kyauta. Jama'a da dama ne suka taru a harabar masallacin, wanda hakan ya haifar da turmutsutsi. A Venezuela, Nicolas Maduro ya yi rantsuwar fara wa'adin shugabancinsa na 3. Ranar rantsuwar tasa ta haifar da zanga-zangar adawa da sakamakon zaben watan Yulin mai cike da takaddama. Kasar Venezuela ta rufe kan iyakarta da Colombia domin wannan rantsuwar kamun aiki. A cewar gwamnatin kasar ta rufe bodarta ne saboda wata makarkashiya da kasashen duniya suka kulla mata. Tun shekarar 2013 Maduro ke kan karagar mulki a kasar. Faransa na zargin Algeria da kokarin tozarta ta, yayin da rikici ke ƙara kamari tsakanin kasar da kasashen da ta yi wa mulkin mallaka. An kama wasu masu faɗa aji na Faransa da ke Algeria saboda zarginsu da tayar da zaune tsaye. A watan Nuwamba, ƙasar da ke arewacin Afirka ta kama wani marubuci Bafaranshe ɗan ƙasar Algerian, wanda hakan ya fusata Faransar sarai. Algeria dai ta samu 'yancin kanta daga Faransa a shekarar 1962. Kotun kolin Kenya tana son canza dokar hukunta wanda ya yi yunkurin kashe kansa, tare da bayyana cewa hukunta wanda ya yi yunkurin kashe kan nasa ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. Yunkurin kashe kai ya saba wa dokar ƙasa da ke gabashin ƙasar, kuma duk wanda ya aikata hakan zai fuskanci tara da ɗaurin shekara 2 a gidan yari. To, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Babban labarinmu a yau akan rashawa ne. Wannan matsala ce da ke ko'ina a duniya, tana addabar ƙasashe da dama, amma wasu ƙasashen sun fi waɗansu. A cikin waɗanda ke kan gaba akwai Najeriya. Najeriya dai ƙasa ce mafi yawan al'umma a Afirka, kuma ita ce ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka, amma a yanzu ta faɗo zuwa ta 4. Wannan faɗuwa sautari tana da alaƙa da shugaba Bola Ahmad Tinubu, manufofinsa na tattalin arziki da kuma ƙaurin sunan da ya yi akan cin hanci da rashawa. Tinubu ya fito kwanan nan a cikin wani jerin sunayen shugabanni da suka fi cin hanci da rashawa a duniya. Wanda ya zo na ɗaya shine tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, sai kuma William Ruto na Kenya da ya zo na 2, shi kuma Tinubu ya zo na 5. Ya zama tilas na fayyace muku cewa an samo waɗannan alƙaluma ne daga ra'ayoyin jama'a. Babu wata dabarar kimiyya da aka yi amfani da ita wajen zaɓar su. An tsara abin ne akan fahimtar jama'a, kuma ana ganin Tinubu a matsayin babban ɗan rashawa ne a duniya, kuma gwamnatinsa ma haka take cike da rashawa. Akwai dalilai da dama da yasa na ce haka, bari in nuna muku wasu misalai a kwana-kwanan nan. Bari mu fara da gwamnatinsa. Najeriya na da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Ana kiranta EFCC, wato hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan ita ce ma'aikata mai sa ido a Najeriya. Aikinta shine magance cin hanci da rashawa, kuma a zahiri suna yin hakan. Amma ko suna yaƙi da rashawa a cikin hukumar tasu? Bari na nuna muku wani babban labarinmu na yau a Najeriya. Hukumar EFCC ta kama wasu jami'anta guda 10 bisa ɓacewar wasu kayan aiki. Hukumar EFCC ce da kanta ta fitar da wannan sanarwa. Idan kuka lura da kyau za ku ga sun ce kayayyakin aiki ne a sanarwar tasu. Hakan ya yi kama da wasu kayayyakin aikin EFCC ne suka yi batan dawo. To amma da 'yan jaridu suka zurfafa bincike, sai suka gano cewa kayayyakin aikin da aka ce sun ɓace ba komai bane face kayan ƙyale-ƙyale na zinari, wanda darajarsu za ta kai $350 zuwa $400. Najeriya ƙasata.
kowane irin ayyuka suka kwato waɗannan kayayyaki na zinare haka? Yanzu haka dai an tsare jami'an na EFCC guda 10 a Lagos, da alama suna amsa wasu tambayoyi ne. Wannan shine abin da hukumar ta bayyana a yanzu. Basu bayyana wa jama'a ko su wane ne waɗannan jami'ai guda 10 da ake tuhuma da cin hanci da rashawa ba. Ko da yake na san da cewa mutum ba shi da laifi har sai an tabbatar da laifinsa a kotu. To amma wannan hukumar yawanci ba ta bin irin wannan tsarin. Cikin farin ciki da walwala suke kama sunayen waɗanda suke tuhuma, amma kwatsam hukumar tana jin kunyar bayyana sunayen jami'anta. Wannan mummunan mako ne ga EFCC. An tilasta musu da su sake yin wata sabuwar sanarwar a ranar Litini, tare da shaidawa jama'a cewa an kori wasu jami'ai 27 bisa aikata zamba da kuma rashin gaskiya a wajen aiki. Wannan ba karamin abin Allah wadai bane da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya da kuma gwamnatin Tinubu. Bola Ahmed Tinubu dai yana da shekaru 72 a duniya. Ya daɗe yana shan jarmiya a duniya, don haka kamar yadda za ku yi tsammani, an alakanta shi da badakaloli da yawa a shekarun da suka gabata. Ɗaya daga cikin mafi muni shine safarar miyagun ƙwayoyi. Ana zargin Tinubu da rike kuɗin safarar miyagun ƙwayoyi a asusunsa, a cewar ma'aikatan shari'a ta Amurka. Ko da yake ba shakka Tinubu bai amince da wannan tuhumar ba, amma ya biya kusan dala 460. Yanzu waɗannan tuhume-tuhume sun tsufa kuma ba a kai ga yanke hukunci ba, don haka ba mu ajiye su a gefe. Bayan haka ma kuma ai dan adam kan iya canzawa. To amma ko me Tinubu yake yi tunda ya zama shugaban ƙasa? Da farko dai an kama shi cikin badakalar takardun shaidar kammala karatun bogi, amma daga baya an zargi cewa an samu kurakurai ne a cikin takardun shaidar karatun nasa. To kurakurai ka iya faruwa a ko'ina, don haka ba mu je zuwa ga batu na gaba. Wannan kuma wata babbar badakala ce da ta shafi wani babban titin highway. Tinubu ya bayar da kwangilar dala biliyan 13 ga wani kamfani mallakar ɗansa na cikinsa. Turka shi, lalle kam Tinubu ya cika uba mai kulawa da 'ya'yansa. Sai dai kuma kash yawancin mutane ba haka suka kalli lamarin ba. Haka ne ma ya sa sunansa ya fito a cikin jerin sunayen manyan 'yan rashawa guda 5 a duniya. Ya ji abin ya yi masa ciwo sosai, kuma rahotanni sun nuna cewa ya fusata da jin hakan. Har ma ya ɗauki hayan 'yan fafutuka na Amurka da su wanke shi a idon duniya. An ce ma wai har yana biyan su dala miliyan 2.700. To amma shin yana biyan su ne da kudaden aljihunsa ko kuwa daga lalitar Najeriya? Ina tsammanin za mu gano wannan nan ba da jimawa ba, amma a yanzu asiri a rufe ramar kaza. To anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku danna mana like, ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun wasu labaran duniya da zaran sun faru. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku huta lafiya.